Alhamdulillah. Alquran ya kiɗi mahi. Assalamu alaikum ƴan mata. Ƴan mata. Bani minti uku man da Allah mu dan yi magana in babu damuwa. Dan Allah ki hakuri bani minti uku kawai nake so ki bani dan Allah ga guri mu dan zauna yanzu nan da ki fahimce ni insha Allah. Mu zauna. Yawwa ƴan mata a dangane ni. Fara mace alkebar mata. Allah ya miki. Nace ba kin san ne? Alhamdulillah.